Barakatuhu jama'a, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri wanda channel ɗin ASP TV take kawo muku. A yau shirinmu zai kawo muku wani abin da zai taimaka wurin rage sata, ma'ana satar wayoyi, wanda misali yanzu idan ka aje wayarka to duk sanda wani zai taɓa kanta za ta yi ma nuna ma cewa an taɓa ma waya, domin ka ankare tun kafin ma, especially ma masu irin sani haka, an ɗauki mai a cikin aljihu, wayarka an yanke ma an taɓa ta, to ka san sautin ta ka sa mata, kana jin ƙarar ta zaka ankara da abin da yake faruwa. Za mu shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani, ta hanyar wani application za mu yi wannan aikin. Sai mu shiga cikin Play Store ɗinmu kamar yadda kuke gani zai buɗe. To ga wani application na a samanta, Don't Touch My Phone. Don't Touch My Phone. Misali sai mu koma can sai mu sake saka sunan application ɗin. Sai mu saka Don't Touch My Phone. To sai mu shiga cikin saka Don't Touch My Phone nan gurin a kujen nan. Dai da ƙasa dai ma yayi, sai mu saka wannan Don't Touch My Phone. Zai buɗe mana kamar yadda kuke gani. To da ka shiga cikin irin Play Store ɗin, to ga application ɗin a sama nan sai ka danna shi kamar yadda kake gani. Iya da yawa to amma dai bari mu zaɓi wanda bai da MB masu yawa. Bari mu zaɓi wannan na uku, zaɓi na uku, 1, 2, 3 na uku, wanda bai da mafi sauƙin ɗin. To gashi sai mutum miliyan 5 ne suka ɗauki application ɗin, mutum 700,000 ne suka yi review ɗin application ɗin. Bari mu ɗauko shi. Kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu zaran mun ɗora. Sannan kuma kar ka manta da alamar like. Like ɗin nan shine zai taimaka mana domin kawo muku bidiyoyi masu muhimmanci, domin faɗakar da jama'a akan abubuwa da suka shafi ɓangarori daban-daban na waya. Kamar yadda kuke gani yanzu iya installing. In ya gama install ɗin za mu shiga mu gwada muku yadda abin yake. Misali za mu shiga ciki haka kamar da kuke gani. Yana installing yake mana yanzu. Iya mana installing, ina mana installing. Kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Yau ya gama installing, za mu shiga cikin application ɗin sai mu danna open. Sai mu jajja wannan gaba ɗaya sai mu wuce, sai mu danna done. Misali yanzu inda yake haka, ma'ana ba a activating ɗinsa ba, sai mu saka wannan. To misali ga yanzu taɓa wayar nayi, shi yasa yake wannan ƙara. Misali sai mu saka wannan activate. To misali yanzu in muna so misali mu saka wa abin ƙara, duk wani taɓa mana waya ba zai iya cire wannan ƙaran ba, sai ya sa password. Sai mu shiga cikin settings. Misali sai mu shiga cikin sai mu saka pin. Sai mu saka, bari mu saka pin 1, 2, 3, 4. Sai mu danna OK. Ya riga ya gama hawa. To misali yanzu mu dawo. Sai mu sake danna activate. To mun taɓa waya. To yanzu bari mu taɓa mu gani. To ga ce sai mun sa pin ba. To kafin mutum ma ya nemi ne sa pin ɗin, kaga haka an kare da abin da ake so a yi ma a waya. Misali pin ɗin misali 1, 2, 3. Ga ya tsaya. To anan dai muka muku ƙarshen wannan shiri. Duk wani mai tambaya ko neman ƙarin bayani ji ya ji mana bayaninsa ko tambayarsa a comment. In mun zo za mu duba, za mu bar masa amsarsa a cikin comment ɗin da muka ci. Sannan kuma kar ka manta da alamar subscribing, kar ka manta da alamar ƙararrawa domin more kallon shirye-shiryenmu da kuma sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ka manta da alamar like domin ƙarfafa wani gwiwa. Mun gode. Ni ne naku Anas Suleiman, mai tashar ASP TV, nake cewa assalamu alaikum.